Alhaji, na ga ka tsorata da yawa. Ka kwantar da hankalinka. Idan iyalinka sun kira kashe su kawo kuɗi, duk wanda ka ga mun kashe shi, to ba mu muka kashe shi ba, shi ya kashe kanshi. Iyalin shi idan ba su ba da kuɗi ba, sun she baya da amfani, mu kuma sai mu kashe shi a je sha a yadda shi. Ka ji ko Alhaji? Duk wanda ka ga ya mutu kwanan shi ya kare, ka gaya masu su ba mu haƙƙinmu. Idan suka ba mu haƙƙinmu, mu za mu sake ka. A radu muna da alƙawari. Insha Allah za a yi. Tashi kenan. Alhaji me za ka yi? Me kaga ko nake so ne? Zan hule usul ma. Alhaji anan za ka hule usul? To kake ko ƴan mutanen su dawo su kashe mu? Dan Allah ka mai da usul din nan. Dan Allah ka mai da usul din nan. Ba gida muke ba Alhaji, dan Allah ka mai da usul din nan aljihu. Ba ka mai da usul din nan aljihu. Amma kuma gaskiyan ka fa. Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi, gidan Badamasi. Gidan Badamasi. Abinci sai ka ce a gidan kaji. Ko gidan yari abinci yanzu ana dan sauya ana samiya. Wai amma kalle ni a matsayin Alhaji ya yi tafiya, a gani a matsayin babban wa magajin uba, kowane ɗan iska ya ƙi ma kallo na. Yanzu wannan a matsayina na haji a wani gari. A gidan ubana kaga wannan Allah na tuba ta garawul kenan. Kai, da dai ka gani. Kuma da ka gani in ya in fara ta. Kai. Rayuwa, na yadda da rayuwa ba ta ɗorewa. Ka ga mu an ba mu garau-garau. Ta hanyar da mini 'yan shinkafa da nama yankaɗe sai ka ce ɗan mayu. Amma da yake su 'ya'yan mowa, ka ga nama birjik. Suna ta ɗirka ga lemu. Wallahi kuwa na ga zaman gidan ma daraja ne tunda baba ya sa a garkame ka ina tunanin abincin ma haka ya sa a baka. Tunda ni shegen ɗa ne ba. Amma in ban da lalacewa kituna, billahi lazi gidan nan ba wanda zai haɗa daraja ta ma da ku mutanen gidan. Ni da nake gina babanmu masallatai da islamiyoyi. Da kuɗin haram? Shi fa kuɗin haram duk aikin da kai babu lada a cikinsa. A wannan kuma ai ga maki za ki tambaya. Saboda duk gidan nan ba a auro mace mai ɗan hali irin ta ba. Ranar sunan bazuka. A nan ta ringa ɗiba shinkafa ɗanya da ƙashi ma ta ɗebi curi na wata iba ta tafi ta tura wa gyatumarta. Wallahi uwata ba barauniya bace sai dai a nemi barauniya a cikin gidan nan. Yo kuma ga ta na gaya miki in kina musu kira ta a waya ta gaya miki sata ma ta sa aka kore ta daga nan gidan. Haka na gani halin zaren dutse shi yasa na ga mun biyo ta muke kwashe dukiyan baba yake tsine mana.
wallahi tallahi da baki tashi ba da kin ji yatsu ki gane cewa tsinuwan ma da baban namu yake mana ni ba kama take ba da tsinuwar babanmu da hula kafan mafarauta ni duk ɗaya na ɗauke su Allah ya rufa miki asiri. Kar dai ka manta dukkan gidan nan mun yi ƙuri'a wallahi baba na dawa sai ka tafi gidan maza ya ɗan ƙwambo. In bai dawo ba fa. Sai ka tafi. Ayuba. Ayuba. Na'am Hajiya. Ɗan da shigowa. Haba Ayuba. Ka girma haka. Me ya haɗa ka faɗa da Azima? Au, faɗa ma muka yi? Ni fa kawatar mata ne fa. In ba din gidan lalacewa gida irin gidanmu ba. A ce ‘yar auta tana faɗa da ni ɗan fari. Wallahi tallahi abin ya kai ina. Kai dai Ayuba kai kake shiga sabgan yaran nan kuma hakan bai dace da kai ba. Ka wuce haka. Ne fa nan da ke gani ba na girma da fara da mara kunya. In dai mutum mara kunya ne wallahi za mu faɗa da shi. In ba haka ba kamar wannan yarinyar Azima mai kama da sillan kara ta ringa ce min wai sun kusa hutawa zan tafi gidan yari. Eh? In ji Aziman? Eh? Kuma wace irin yarinya ne? Yanzu magana nan da Alhaji ya ce ai shura maganar na ƙuri'a sai da Azima ta zo ta faɗa? Har ma ƙuri'a akai na kenan. Ni dai ban sani ba Ayuba, amma dai ka fita daga sabgan yaran nan don kai ubansu ne. Ni ba ni da wani ɗa a nan gidan. Saboda ni fa ko auren fari ban yi ba don haka ban haifi kowa ba. Au, wai dama ƙuri'a kuka yi saboda a tura ni gidan yari? Ayuba, mu bar maganar nan. Ni dai ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ka dai fita daga sabgar yaran nan. A'a, haka ma bata taso ba. Kawai tun da muka fara wannan zance da ke, wallahi mun ƙare. To sai kai ta yi ni dai kaga tafiya na. Hajiya ba sai kai ta yi ba ne. Ai sirrin ku ke da yaki Zuli yana cikin zuciyata wanda na rufe muku na rike amana. Amma tun da haka ta zo, ni ma daga nan ɗakin Junaidiya zan tafi kishe ke in je in wargaje in faɗi duk abin da ya faru. Shi kenan. Ayuba, haba Ayuba. Yanzu Ayuba maganar nan da muka yi ta shekaru 7 da suka wuce. Kuma kai ka ɗauki alkawari ka ce amana babu wanda zai ji. Me yasa fi Ayuba da zaka ɗauki magana ka tafi har ɗakin Junaidiya ka je ka sake ta haba Ayuba. A'a, da kenan. Yanzu ki rike sirrin ƙuri'a da kuka yi a kaina na wajen Alhaji, ni kuma in je in watsar da naku a ɗakin Junaidiya. Kawai haka zai fi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ayuba. Duk fa Hajiya ba mu zo nan ba. Kawai ki faɗa min abubuwan da kuka ƙulla. Ni kuma zan haɗa da wancan alkawarin yadda aka aikata na shekara 7 ɗin da wannan. Zan rufe amana ce sai dai in ke kika je kika yi ma duniya bayani to ke kika tona ma kanki asiri. Maganar gaskiya Ayuba, dama magana ne na ƙuri'a aka yi zaɓe, kuma duka gida ne gabaki ɗaya aka yi zaɓen nan. Wanda ya zaɓi an zaɓi ka tafi gidan yari shi kenan, idan kuma an zaɓi Alhaji ya tafi Maroko to Alhaji zai zauna kai kuma za ka tafi gidan yari. Wannan magana ma ya kamata ma ka je ka tambayi ɗan uwanka ne Zaidu. Shi ma Zaidun ya yi ƙuri'a a kaina? Sosai ma kuwa. To, hayya zan je in same shi. Yawwa. Zan je in same shi. Neman kenan? Eh, To in kin rufe na rufe. Ha. In kika bayyanar ta. ba mai ji. Mm. Hai, na lillahi. Sai tona min asiri na samun Allah ya rufa min asiri ɗakin Junaidiya ya je ya zazzage min buhu. Akwai iska wutan za ga yanzu ya kama. Sai ba ka sa ido a kan wannan gayan. Ai duka inda ya biya cikin gidan nan ido na kan shi. Ko ban daki ya shiga bayan gida sai na kalle shi. Kai, kasan yin dinna jin haushin wannan mutum. Ni da ya naɗe ni ya sa an sa ni a buku an jefa ruwa. Rayuwa na ya nuna fa, Allah ne ya sa na da saurin numfashi fa. Ai dole sai wannan ban wala ya je prison. Dai, dai fa ina ganin fa na samu aikin yi. Hage nan na rantse da Allah
ko taska ya dawo ba zan ba shi ta ba. Kana nufin ka kori taska gate? A'a, ni ban kore shi ba, amma dai ai gidan da yawa sai kama wani abu ya bada. Ni kuma ya ban mun gidan. Haka ne za ka iya, amma sai ka iya hannunka. Kamar yaya? To ai saboda ka san inda kana so ka zauna ka dadda wuri sai ka cire son zuciya. Dan taba wannan taba wancan an ajiye abinci babu doko wannan inda za ka yi son zuciya da doke in ba ka dinna ba Allah za ka yi ka rice wannan kofa ba. Na yi kaddara ce, kuma na daina ai da rashin aikin yi ne. Yanzu in dai za a ban da safe in ci, a ban da rana in ci, wanda da daddare in ci. Hauwa ta samu abincin da za ta ci, Auwala na duk su ci abinci. Don Allah a kai zan taɓa kayan mutane. Wallahi ni zan dinga yi ne. To daman kuma in ka kalle ai kofa ai sai mai karfi. To kuma ka gani ai ina da karfin da zan iya kula da ita. Gaskiya ne, ka gan teska ya yi a mota. Kuma inda har ka jara zuciya za ka iya kari ki tun da kana da girma. Kana da karfi za iya birka wurin. Masa ka cire komi da komi ka zauna lafiya. Kaddara ce yanzu kai ma ba ko kaddara ka ba? Haka ne, kowa da kaddare shi. Gidan Badamasi. Yoba jiha ce da ake wa lakabi da aba alfaharin yankin Sahel, ƙasar karamci da mutunta al'umma. Gari mai kyawawan al'adu da ake alfahari da su a faɗin Najeriya. Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi. Wata magana ta dawo, wata magana ta tafi, wai in ji 'yan karin magana. Hakika jihar Yobe ta bunƙasa daga shekarar 2019 zuwa 2025 karkashin jagorancin gwamna mai malabo ne. Ga jerin ayyukan da ya sanya al'ummarsa suke alfahari da shi. Tun daga hawan mai girma gwamna mai malabo ne gwamnatinsa ta samar da wani tsari na ba da ilimin firamare da sakandare kyauta da sabunta makarantu da ɗaukar ƙwararrun malamai da ba su kayan aiki. An samar da kujerun zama masu ɗaukar mutum biyu sama da 14,000 a dukkanin makarantun jihar Yobe. An horar da malamai kuma aka sake zaɓen ƙwararru daga cikin hukumar malaman makaranta. Yadda gwamnatin mai mala ta ba wa ilimi muhimmanci. Naira biliyan 3 ta biya wa yara kuɗin jarabawan WAEC da NECO da 'yan bayas. Yayin da aka kashe Naira biliyan 4 wajen ciyar da ɗaliban makarantar kwana. Gwamnati bata bar makarantun allo ba sai da ta gina musu wuraren karatu har guda 150. Gafna mai malabu ne ya samar da sabbin ƙananan makarantun secondary school guda 90 tare da sauya tsarin su daga na kwana ya zuwa na je ka dawo. An sabunta ɗakin kwanan ɗalibai a GSTC Damagu da kuma GGSS Inganzarma. Sai kuma GSS Daura, GDSS Damaturu, GSS Jakusko, GSS Gaidam, GSTC Guru, GGSS Gadaka, wanda aka kashe sama da naira biliyan 1 da miliyan 900 don ƙara inganta su. Sai kuma katanga da ta zagaye makarantun GSTC Damagum, GSS Daura, GHIC Guru, GSS Dagona, GSS Jakusko akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 100. An gina sababbin ɗakunan kwanan ɗalibai a GGC da Maturu. An kuma haka burtsatsai a dukkanin faɗin makarantun jihar. Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai kololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a bangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori kwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbi ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lalle maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin musulunci. Har ila yau a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Allah muna jaddada godiya a gare ka, ka daga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa.
ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yanda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a sharaɗa phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin karfe 8 na safe har zuwa karfe 2 na rana. Bayan karfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin karfe 4 na yamma zuwa karfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa tsarin aikin shine za a same ni a sharaɗa phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union karfe 8 na safe zuwa karfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite karfe 4 na yamma zuwa karfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Albishirin kuma shaya, amma na shayin alfarma. Katafaren kamfanin First Class Refreshment ke gabatar muku da sabon ganyen shayin Galbruch mai ɗanɗanon tsami na musamman daga itaciyar Galbruch babu sirki. Yana kuma ɗauke da sinadarin tsaftace jikin ɗan adam ya ji wasayi. Shayin Galbruch ya bambanta da duk wani shayin ruwan bulu. Galbruch yana ɗauke da ɗanɗanon kayan itatuwa da larabawan Saudi suka runguma hannu bibbiyu. Wanda suka hada da ɗanɗanon mangwaro da abarba da tafarnuwa da green tea da kuma mai ɗanɗanon na'ana'a mai sanyin sanyaya ruhin ɗan adam da ɗanɗanon kanunfari da masoro da cinnamon da kuma cardamom da sauransu. Haɗaɗɗen ganyen shayanmu na Galbruch yana buƙatar abokin aiki domin haɗinsa da gurasar mu ta Kano Cafe na matuƙar ba da citta ga shayi mai zafi ga gurasa mai laushi. Wayyo Allah sarkin zaƙi in ji ɓarawan zuma a ɗaki. Kana kora ruwan shayin Galbruch da kilishi mai taushi na naman rago da na shanu da na kaji kai har ma da na zabu tare da kulikulin zamani mai kafirin daɗi gami da kantin riɗi mai daɗin tauna muris-muris. Kilishi da dambun nama da kulikulin mu ba irin nasu bane. Kana iya zaɓar mai yaji ko matsakaicin mai yaji. Ga kuma shaidar satifiket na ƙasa da ƙasashen duniya. First Class Refreshment Limited wanda yake da branch a Saudi Arabia da America da Dubai ya zagaya sama da ƙasashe 40 a duniya. Gidan Badamasi. Walaikum Malam Zaidu. Kai, bismillah, zo mana. Magana za mu yi ta hankali. Ka shigo da Allah a rama. A masallaci. Alhamdulillah. Tumadalla. Ina Malam Zaidu. Abinda nake so wurinka nake roƙo dan Allah dan annabi. Ko da wasu abubuwa da suka shiga tsakanina da kai. Ko ba haka ba. Bacin rai ne kuma bi mai zuciya ne dan Allah dan annabi kai haƙuri. Da abin da ka san nayi ma da Allah ka yafe min. Ko a wancan lokacin da ka ji na zuba ka a buhu kamar dankali an jefa a ruwa wallahi tallahi duk zuciya ce duk ɓaci rai ne. واحد اثنين ثلاثة الحمد لله ايوه في مكان Zaidu, kana ganin na kai mun wannan mari har da wani salansa? Kai dala ba faɗa za mu sake yi ba da Allah. Wannan mari ma da kai ma ai aishe ni. To amma kana ji? Kamar da ka yafe min, ni ma na yafe maka wannan mari da kai ba. Ko ba haka ba? Amma dan Allah wai daga kane an yi ƙuri'a a kaina? Ƙwarai kuwa, an yi ƙuri'a. Ko dai ka tafi gidan yari mu zauna tare da mahaifinmu, ko kuma a bakka mahaifinmu ya ɗebe dukiyansa kaf, rankata kaf ya tafi Maroko. To Zaidu, gashi kuma an yi ƙuri'a. To
To ya za ka yi da yafiya da kai min? Ka yafe min kuma na san kai ma ka sa hannu a ƙuri'at, ya za a yi da ka janye ƙuri'atka? Me kake nufi? Ga mahaifinmu? Sai kuma mu zaɓe ka? Lala, hakan ba zai yiwu ba. To Zaidu ya za ka yi da yafiyar taka? Kowa ya yi ƙuri'a, ya kuma rubuta abin da ya ga dama. Amma fa ƙuri'a na ɗaya tak ba za ta sauya tafiyanka gidan kurkuku ba. To, shi ne kuka zaɓi baban fiye da ni ɗan uwanku ko? Kowa ya rubuta abin da ya zaɓa. Haka. Aka tattara ƙuri'un nan kaf aka bai wa baba magaji. Shi kuma baba magaji ya kai ma mahaifinmu. Ya karanta? Shi ne ban sani ba. Domin da kai masa wa'innan ƙuri'u minti biyu tak tsakani sai aka faɗi rasuwan baba Sarmai. To sai ya fito. To alhamdulillahi, na gode. Sai an yi ma. Gari ya yadda ai ta ƙare. Maganar ƙuri'a da wani ‘yar tinke babu. Sai kuma Alhaji in ya ga dama, idan in ya ga dama, ya tafiya shi lahira ma. Amma dai shi Ayuba ya yi ɗan ƙwanmu. Yana nan da nasa. Babu wani maganar gidan yari ko gidan ‘yan sanda. Wai me ke faruwa ne? Wayan Sweet baya shiga kuma wayan taska bai shiga. Mu za mu. To shi kenan mu za mu dafa Hajji, Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya gafarta mata. Mun gode ku gaida gida. Sai an jima. Yawwa, mun gode. Hajiya, kin ku samu Sweet a waya kuwa? Wayan shi baya shiga kwata-kwata na kira shi wayan shi baya tafiya. Kira hukumar na mabawan Allah nan ban same shi ba. Daga shi ya taska wayan su duk baya shiga. To ai shi da yake ma taska ba ma abocin sa caji ba ne. Gwanda ma shi Alhajin. Amma a ce shi kuma wayoyinsa duka guda biyu ba wanda yake shiga. Ko da Hajiya ba su ƙarasa ba ne inda sabis yake ba. To amma ai cewa yayi zai kira mu da ya isa can. Da layi can. Ko kuma bari yayi sai ya isa ya mai. In da ma abin Alhaji. Wannan tafiya ba ta mota ba ce, tafiya ce ta jirgi. In dai shi dai baya dai son je hawa jirgi ne. Ni ma nan duk tunani nake yanzu idan ya ce mana mu taho, kada ya ce ma mu bi mota, saboda gaskiya ba zan iya ba. Allah na gani. Wallahi Junaidiya ni ma dai ina tare da ke. Dan tafiyar mota wahala ce. To an ga sha wahala ka. Hajiya, amma ni kan na ce idan ya dawo dai ko zai canja wannan ɗin shi ra'ayin shi akan tafiyan shi Marokon nan ko? Ai an riga an yi ƙuri'a. Kuma kowa ya amince dan ƙwan bai tafi prison. Ke me kika zaɓa ni? Ni fa prison na zaɓa. Kin zaɓa prison kamar ya ba Morocco ba? Ba fa Morocco na zaɓa ba, prison na zaɓa. Idan kika zaɓi Morocco, Alhaji zai tattara dukiyar shi ya tafi, ya bar ku da ɗan ƙwan ba a gidan nan. Idan kuma kika zaɓi prison, to ɗan ƙwan ba zai tafi prison, shi kuma Alhaji zai zauna, ba maganar tafiya. Tabɗijin aiko an buga gwari.
Ina kika ga mun Zuli da Allah? Me kika aikata me kan? Ina kika ga Zuli? Na ga ta ɗazu ta wuce ta yi wurin hanyar ɗaki. Ya zuwa bari in je in same ta. Super kenan. Ni kam na ce game da tafiyan ɗan ƙwan prison da tafiyan Alhaji Maroko, me muka zaɓa ne? Maroko mana hajiya? Au, ke ma Marokon kika zaɓa? Wani abu ne? Ya ko mun ko kwafsa. Ban gane mun kwafsa ba. Ashe wai idan kana so ɗan ƙwan ya tafi prison, sai ka je ka rubuta prison. Idan kuma kana so Alhaji ya tafi Maroko ya bamu da ɗan ƙwambo, sai ka je ka rubuta Maroko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai hajiya wa ga miki wannan magana? Junaidi ya ta faɗa mun. Kuma ta ce kaf dukkan su prison suka rubuta mu kaɗai ne muka zaɓi Maroko. To ai ne duk maganar da Baba Magaji yayi ban fahimce shi ba. Gaba ɗaya ya rikita ni. Amma kuma ban makara ba hajiya saboda lokacin da aka kai wa Baba wa'annan takardun an zo daidai gabar da aka gaya mishi mutuwar Baba Sarmai. To kin ga bana tunanin Baba ya karanta wa'annan takardun. Kin ga ko muna da damar da zamu je mu canza wa'annan takardun mu mai da shi prison. Yanzu ina maganan Baban ya kira ki? Bai kira ni ba. Ina ganin fa kamar ba su sauka ba. Kin san Alhaji baya son gudu a mota. Kuma gashi mai akwai nisa. Gaskiya. To amma kuma ya aka shirya tafiyar tamu. To shi ne kike tunani ni ma amma ga sa wacan a falo. Bari in tashi in je in same su in ji ta yaya za a bullo mu tafiya. To ki je ki same su gaskiya. Sai mu je ya za mu shirya mu tafiya. To shi kenan. Kawai me ɗan gwamba zai mana a cikin gidan nan babu abun da zai mana a cikin gidan nan gare ya tattara yayi prison mu a ban mana Alhaji a nan wurin in ya tafi Morocco ya tattara dukiya ya je ya kai mishi sai mu yi yaya ba dalili wallahi abun mana dukiyar mu a gida muna ganin ta muna jin ɗumanta. Gidan Badamasi. Sai kuma Buni Scholars. Tsari ne da ya ba wa ɗaliban jihar dama su 233 karatu a ƙasar India. Wanda tsarin ya ba ɗaliban jihar 40,000 damar samun tallafin karatu. A kan tsarin na scholarship an kashe sama da naira biliyan 2 da miliyan 200 ga ɗalibai masu karatu a Nigeria Tulip International College. Sannan an gina sabbin ɗakunan gudanar da taro a kwalejin koyon aikin shari'a da ke Guru. An gina ɗakunan kwanan ɗalibai da tsangayoyi, ajujuwan karatu da ɗakunan karatu na zamani. A Medical Sciences College da ke Guru da kwalejin jinya da unguwar zoma da ke da Maturu. Kuma an gina ofishin gudanarwa a makarantar koyon aikin fasaha ta Mai Idris Aloma da ke Gaidam. A fannin kiwon lafiya, Gafna Mai Malabu ne bai yi wasa ba, ya inganta dukkanin asibitocin da suke faɗin jihar Yobe baki ɗayansu. Gwamnatin Maimala ta kirkiro shiri na musamman mai suna ya cima wanda sama da mutum 276 suke amfana daga rangwamen kuɗin da za su biya asibiti don samun lafiya. Rangwamen lafiya ne wanda zai amfani dukkanin al'ummar jihar Yobe. Shirin ya cima tsari ne da zai duba buƙatar kowa musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da masu lalura ta musamman. Da mata masu ciki da ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5 duk abin da suke buƙata na magani kashi 10 kawai za su biya cikin 100. Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki sabbin ma'aikatan lafiya har guda 2,500 domin sake inganta kiwon lafiya. A ƙoƙarin gwamna Maimala na samar da rigakafin ƙananan yara da mata masu juna biyu. Ya sa gwamnatin jihar Yobe ta lashe gasar lamba ta 1 a gasar Primary Health Care Leadership Challenge na shiyar Arewa maso gabas. Gwamnati ta sabunta asibitin Damaturu. An samar da katifu da labulaye masu inganci, ɗakunan jinyar yara da kuma ɗakunan haihuwa masu ɗauke da sinadarin hana kamuwa da cutar bacteria. Maimala ya samar da ƙananan asibitoci shaka tafi sama da 140 wanda mutane sama da 270 za su amfani wannan tsarin. Sannan aka samar da rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana a duka asibitocin jihar. Masu magana suka ce akushi da rufi na sarki ne, tuwon girma miyan sanama. Ina masu bikin aure ko suna ko bukukuwan alfarma. First class refreshment ne zai fitar da kukunya da haɗaɗɗen abincinsa na ƙwalam da maƙulashi da suka haɗa da gurasa mai laushi, kilishi mai manɗo, da faudati da iced tea masu watsakarwa tare da kantin riɗi da ƙuliƙulin zamani da dambun nama mai laushi a bakin bawa. Duk saboda biki na musamman masu capacity.
Idan taro ya ci ya watse lafiya, kayan makulashen da kuka yi oda daga First Class Refreshment za su riski bakinku a matsayin kyautar girma a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci a pakeji na musamman wanda aka yi su don baki masu capacity da ɗimbin daraja, kama daga kan sarakuna da attajirai da kuma shugabannin al'umma. Mashahuran mutane a ƙasar nan sun shaida da ɗanɗanon kayanmu masu daraja. Nemi First Class Refreshment don wadatar da bakinka na kusa da na nesa, da kuma aikawa na nesa nasu kunshin kayan makulashen har kofar gidansu a cikin mazubi na musamman. First Class Refreshment masu abincin alfarma don masu capacity da ɗimbin daraja. A Jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Kamar yadda na samu damar yi wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana. Matasa masu yawa da ke da karatun secondary suna shiga Jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu. Wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su yin karatu saboda saukinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in kasa NUC. Saukin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a fadin duniya. Sannan sauran kashi 30 din a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana bin digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu. Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatun ta yanzu. Garin daɗi na nesa, yanzu nesa ta zo kusa. BO9 data. BO9 data. BO9 data. Da BO9 data, komai zai zo maka cikin sauƙi. Ina muku lale marhaba. Albishir tare da gabatowar BO9 data. Takensu shine nagarta da sauƙin sarrafawa. Za ku iya sauke manhajar BO9 data a Play Store da kuma App Store. Da BO9 data za ku iya yin subscription, biyan NEPA bill da kuma examination fee. BO9 data. Nagarta ga kuma saukin sarrafawa. Ina 'yan online business, ina 'yan TikTok, ina 'yan Instagram, ina 'yan crypto, ga dama nan ta samu. BO9 data ce da ta sha bamban da irin sauran datar da ku saba amfani da shi. Ni ma ina amfani da BO9 data, don haka kuma ku yi amfani da BO9 data domin nagarta da kuma saukin sarrafawa. Za ku iya tuntuɓar BO9 data akan nombar waya kamar haka. BO9 data taku ci. Gidan Badamasi. Wayo daɗi kai ne ai. Tani Azima. Azima? Na yawa. Ke da waya kuma a waya ke ta fama wangala baki. Wallahi ni da Abdul Jalil ne fa. Dan fa wannan zaki ce. Abdul Jalil din ne dan fa wannan ya hawa? Kai me da shin ba dan fa wannan ba, na gidi kuwa. Mutumin da ya haɗa kai da matar babanki yake son su damfar babanki, wallahi da kina da zuciya da dade kin fita daga sabgarsa. Ai na ce war dan fa wannan da barawan abinci ko? A je wannan ki ga min me kike nufi? Fito min a mutum me kike nufi? Ya hawa, Hausa fa nake miki, ya kamata ki fahimta abin da nake gaya miki. Mara kunya. Mutane ko kuka sai mun waya. Ke da Allah ki daga wayan nan ko su baba ne? Ba su bane, ba nan ban Nijar bane, ina tunanin in makarantar mu ne in ba su ganni ba kira kan kira na rasa wannan masifa. Ca zaki ɗan ɓerayen samarin nan naki na makarantar ku. Ki daga ki saurare su ko Allah zai sa wani ya ɗan samu ɗan sauƙi a zuciyarsa ya wub da ke. Ai kar in je wurin wub da ni ba su yi wub da ni ba. Kar in je ban aure ɗan fuwa ne ban aure ɓarawan abinci ko? Azima! Haba Hawa, me haka? Hajiya, yarinya nan dan rashin mutunci ta kalli tsaba ido na ta ce miji na ɓarawan abinci. Wallahi tallahi mama ita ta fara, ina zaune a nan ta isko ni, wai Abdul Jalil ne dan fowa nan. Miji ya fi miji ne? Ai miji bai fi miji ba. Kin yi daidai Azima. Jalil, ba ruwanki a cikin wannan magana. Bata Hajiya, bata ta sa baki da ruwanki gara ni. Ke ku sai da aka yi gangani komai ya watse. Kuma menene da ya riga ya wuce. Kamata yanzu mu zauna mu fuskanci abin da yake gaban mu. Bata ta sa baki. Daidai nake da ita wallahi. Wargi ce ni. Ai kin sani wallahi wargi ce ni. Ba rabi tsakanin
Daidai this one ɗinki. He. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Haba Hauwa, ki yi haƙuri mana, mu fuskanci abin da yake gabanmu. Dama game da magana zuwa gaisuwa ne. Idan Alhaji ya kira, wane ne kuke gani ya kamata a ce ya kai mu? Wani irin waye zai kai mu? Ga maza a gidan nan? Ga Indiya, ga Zaidu, ga Adahama nawa, ga ɗan ƙwamba ma? Ɗan ƙwamba ai babu shi. An mishi ɗaurin talala. Kuma Adahama aka sa ya kula da shi. Ina ma laifi a ce Indiya da yaya Zaidu. Malam Zaidin dai, saboda naga kamar ya fi su hankali. Tafiya fa Nijar ba fa nan bace fa hanti zuli. Gaskiya ne Azima, ni kaina na fi ganin Malam Zaidu saboda gaba ɗaya na ga duk wa'annan tarin ya fi su hankali. To ni ba ma wannan ba, mama? Wai mun tashi tafiya wa za a bari a gidan nan ne? Ta yaya za a bar gida babu kowa? Bayan ga Adahama nan ga kuma ɗan ƙwamba nan a gida. Akwai mutane a gida. Gida a hannun ɓarawo da mai kaya kenan. Wallahi tallahi sai na fitan miki da jini. Ki dinga yin haƙuri mana Hauwa. Wannan fa ƴar uwarki ce, ƙanwarki ce fa. Sai na ragargaza yarinyar na hankali na zai kwanta. Ba za ki daina neman rashin mutunci ba, wannan bakin naki ne kama da bututu. Hawa kenan. Ai magana Azima gaskiya ta faɗa. A bar Adahama da ɗan ƙwambo a gidan nan. Wallahi kwanto shi zai yi ta rashin mutunci a cikin gidan nan. Wallahi sai dai mu kaso muna dawowa daga Nijar ɗin nan muga komai yayi wayan. Sun makansu checking out. Ko da ke ba laifin ku bane. Laifina ne. Da na bar mijina yake gadi. Amma ba komai zan ce masa ya bar muku gate ɗin. Ku ɗauko wanda ranku yake so ku saka. A'a Hauwa, ni fa ba haka nake nufi ba. Haka kuke nufi Hajiya. Kar ki manta ni fa 'yar gidan nan ce. Na sauke girman kai, daraja da mutunci na mijina. Ina fa son sa ba. Na ce i zauna a gate. Yi mana gadi shine za a zo a dinga min rashin mutunci. Hauwa, dan girman Allah ki bar zancen nan. Kin ji na ce wani abu ne? Kin fada? Wallahi kin ce Hajiya. Domin kina shigowa kin ga yarinya nan ta neman rashin albarka, ta neman ɗiban albarka ba abin da kika ce mata. Asali ma goyon baya aiki kika bi. Aiki tana saka baki ka goyi bayanta. Kuka haɗe min kai. Ikon Allah. Hauwa wallahi ki kiyaye maza. Idan namiji ya tashi miki rashin mutunci sai kin ji kamar ki haɗa kayan ki bar garin nan. Kar ki manta abin da Adahama ya yi miki. Da ya tashi kuntuka miki rashin mutunci kina prison sai dai kika je yana nema ya cikin inda da farfela zai kawo ta gidanki. Amma kina nan baki da aiki kina ta koyan bayan shi sai ta tara kike yi. Gara ne mijina yana sona. ‘Ya'yan mu bi da shi. Zancen ka ce wani wai rashin mutunci. Ai babu shi. Kuma babu rana. Don abin gaske ne a ji a nemo kaya a turabu da ma a koma gida. Kai, yar uba. Lamba oga ce ba. Hello? Wa ke magana? Kai? Na gogo? Baka da lamba ta ne? Wai ka ma goge kenan saboda na shiga masifa ko? Ya haji? A saka ɗin ne? Ni ne na gogo. Ka ɗauka waye? Ni na ɗauka kana hannu. Na ɗauka kana can gidan yara kulle. Wannan ka taji suka zo suka tafi da kai. Ka dalla da ka ta. An kwace wa da gidan uba ga ni fa a cikin gidan uba na zaune ina takewa ina walawa. Kana so ka ce min ka ci banza kenan? A'a kai magana cin banza fa da sauki saboda yanzu ma ina son ka taimaka min ne. Taimako kuma na me ya haji? Ka gane na gwabo. Ka san akwai kuɗi gurin jatau da muka bashi ai bai fara aikin ba. Ka karɓo su. Sannan akwai akwai Ali Dahara shi ma mun bashi aiki. Har mun ranta ma kuɗi? Ƙwarai kuwa na tuna. Na tuna mun ranta masa 500,000. Yawwa. Duk inda yake to ka karɓo su. Hello? Kana ji na? Ɗau garau ma ko ga ina jin ka. Yau. Akwai wata dabara da ne baka sani ba. Saboda rayuwa a filin ɗin nan na ɗaki akwai inda na yanka.
to akwai daloli ɗauri 4 to dan Allah ka ɗauko su duk wani bashi da ka sani ka tarkato su ka taho Kaduna ka same ni a Kaduna. Ya haji, wai Kaduna yaushe? Yau mana ƙarfe 9 ka tabbatar da ka shigo Kaduna. Shata za ka ɗauko na mota ai. Ni gaskiya an gama gaskiya tsorata nake. Magana Allah yanzu ban sani ba a hannu kake ka zo ka shirya mun gada zare in zo da duk zan faɗa. Kai gala gafara matsoraci. Ka kira ni bidiyo call mana. Nuna maka inda nake dan ka tabbatar lafiya ta ban da wata matsala. Cikin da abin da kace za a yi in Allah ya duk zan bin ka karɓo su zan to yau ɗin zan to insha Allah. Ayyan haka yawa so kuma wannan ɗan iskar kaga dan na shi wulaƙanci ba zo ka ba habba aini ya taɓa bari dai in fita tafi wallahi bari in yi fari ni kuma wannan Adamu na rike ɗin na bakin ja bari in je gurin shi ga me zai faru shi kuma saboda kowa sai na gano me matsalarsa. Wannan shi ba kama shi ba kenan yake so ya nuna min koko da ya akai. Wannan lamarin fa lamarin duba ne ba. Kana je mutumin nan ko yana hannu gada zare shirya mun ya ce da ni aka ci kuɗin nan je in taka rubza. Kai wanki ka fara na mutanen gari? A'a, wankin kayan matan gidan ne. Na matan gidan nan? Kaka ji a zarare. Me abin asara a ciki ba sana'a ba ce? A lalacewa dai. Kamar kai da kake gundundun din nan. Aikin maza na maza ne. Ba na mata ba ne. Ai bai kamata ka tsaya kana wanki da guga. Ai kanka a ce kana gidan bariki. Ana can daji ana kakkaɓin bala'i da kai da 'yan ta'addan nan. In wannan bai ma ba ka tafi Kano mana. Ga inda ake dambanan namiji a dake juna ka kashe a kashe ka. Ya fi maka in ka ga duk wannan bai maka ba kawai ka ɗauki kuɗi ka tattara ka tafi a turai inda suke ɗaukar mutum su maka da ƙasa ɗin nan ka shiga wannan aikin ka ɗauki mutum ka jefa yi sama in ka ga dama ma sai ka yi rigingine idan mutum ya faɗo kan cikin ka sai ka ji hutu ya koma yana dawa sai ka kama shi kawai ka karya ya fi wannan abin da kake. Ni na ɗan rike wannan abin ne kafin taska ya dawo haka mutum ya ɗan samu dan abin da zai saka abinci. Ai sakarai. Ko na sakan ɗaya. Ka bari ka aji. Kai kana ganin wannan gidan, wannan ƙananan 'yan barikin na gidanmu kana jin burge su kake? A bayawo kake kullum. Wannan kayan ma yanzu ƙarshenta suna zargin za ka iya gudu da shi. Ya ɗan gwambo to yanzu me shawara? Yawwa, wannan ƙofar da kake ta tsoro, kaka manta ba ƙofar tsohon ka bane. Ka tafi yawon ka je ka ƙudurrukan ka in ka gaji sai ka dawo gida sai ka zo ka ci abinci kai kwanciyar ka. Kar ka je ka kashe kanka don biyan bukatar wani tsoho. Gaskiya na gode ya ɗan gwamnati. Na gode Allah ya saka da alheri. Daya. An baka abincin rana ma kuwa? An baki. Me aka baka? Shinkafa ce da yankan nama guda 1 da kashi guda 2. Sai ka ce kare? Sun baka fura? Ba bani ba wallahi. To shi isa na gaya ma ba za su ga mutuncinka a nan gida ba duk abin da za ka. Fura na nan an dama, ta ji nono, ta ji siga ga zuma an zuba mata. Da an kawo maka, amma kwantar da hankalinka bari isi ta gida, kar ka damu, kar ka damu. Gidan Badamasi. Al'isan cibiya ce ta bada magani, Islamic traditional mun zaga ko'ina. Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya kuma sarkin maganin kasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah a wannan cibiya ta mu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta kware kan bada ingantattun magunguna sannan ta kware akan bincike akan kowace irin rahin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ka ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Don mu fama da matsala ta iska ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani wadda za ka iya sanyawa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun sabani tsakaninta da mai gidanta,
wanda zaka ga in suna tare kullun yawan fada da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne zaka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, da insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya. Da izinin Allah in dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rahin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi, wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wanda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku. Bullar cutar koda a wasu ƙananan hukumomi ya sa gwamna ya kafa kwamitin gaggawa don ganin an gano dalili sannan kuma a kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Tuni gwamnati ta ɗauki tawaga ta musamman zuwa ƙasar Ingila domin zama da ƙwararru. Tafiyar da ta samu haɗin gwiwar jami'o'i guda biyu domin kawo ƙarshen cutar. Tawagar ƙwararru ta shiga Yobe suka tattara samfurin sinadarai da za a yi gwaji a kansu don gano matsalar. Gwamna Maimala ya samar da tsarin wankin kodar kyauta ne ga al'ummarsa. A bangaren tituna a jihohi da aka kirkiro su tare da Yobe ta zarta su ayyukan ci gaba ko masu inganci. Tuni aka kammala hanyoyin Danciwa garin Bingel, Danciwa Jajeri, Damagum, Gubana, Cimbisko, Tagali. A bangaren sabunta hanyoyi an kammala titin Yunusari Kanamma da kuma Katarko Gwaneri. Yayin da ake gina titunan Gashuwa, Masaba, Balanguwa, kuma Ganam da Fika Balori. Sai kuma Bukarti, Toshiya da Dumburi. Kanamma, Bukarti, Yunusari, Yusufari, Karasuwa da Guru. Maimala ya gina sabbin hanyoyi masu tsayin kilomita 176 wayanda suka hada gari zuwa gari da kuma ƙauyuka. Sannan an sabunta muhimman hanyoyi masu tazaran kilomita 256. Maimala ya shigo da sabbin hanyoyi a cikin gari masu tsawon kilomita 93 tare da magudanan ruwa wanda ake da siminti zalla masu tsawon kilomita 192.8. A yanzu haka ana kan aikin waɗansu masu tsawon kilomita 242 da magudanan ruwansu masu tsawon kilomita 56. Sai kuma katafariyar gadar sama da ƙasa, wadda gwamnatin Maimala take aikinta a tsakiyar birnin Damaturu. Tofa ga fa gadar ana kan aikinta. Ga yadda gadar za ta kasance bayan an kammala ta. Gidan Badamasi. Bato ai wayar ba ta shiga. Hajiya, ko ba su shiga ƙasar ba ne? Amma na ga ana rume. Ko da a ce mutum ya shiga wata ƙasa za ka iya samun shi a waya. To kun ga dai gashi na kira ya ƙi tafiya sun baya shiga. Gaskiya da ya kamata a ce yanzu ba an same su an san halin da ake ciki. Saboda maganar tafiyar nan da za a yi. Ni fa gaskiya kuma ni tafiyar nan ma dai. Ina ganin dai. Hajiya, ina ganin anya ba baba da wuri za mu kira ba? Ko da a ce ko shi Alhaji ya neme shi ko kuma shi taska ya neme shi? To, amma Junaidiya ma kirawo magaji da wuri daga mu ne tilacinsa ko matansa da 'ya'yansa. Mu ya kamata a ce ya kira. Amma ba a kinta mutum. Bari in kira sa. Yawwa, kaga fura ta jika. Duk abin da na sa na san yanzu ya narke. Kaga yau za ka ci ubanka yau. Baka ka manta ni ne. Kenkenken da kai. kai. Za kare, a bar taka na kawo ma. Wato in na ɗauka ba za ka kawo ba, na ɗauka an fasa. Ai da naga an dama ta daro sai da iba na sa ma a firij don ta ƙara tsama. Allah sarki. Ai mura ce.
Ya abaka. Allah sarki. Wai ita wannan furen? Me isa ita ba ta karewa kullum sai an dama ta a cikin gidan nan? A nan? Ai gado sai dan gado. Wannan furen da ka gani daro ake dama ta kullum ana sare da Alhaji zai shigo gida. Sha. Sha na sa ma a firje ta sanyi. Amun ta sha zuma. Zuma a nan gidan? To yana da masaki a nan gidan. Kai dai kawai dassan da ka so fura. Da ka gani daga hannu sama ka ce fura. Da ka ce fura an gama. Ta masa da hankali ne a gidan na ce ya ake shan fura ba a baka. Allah sarki ya ɗanɗan. Ka samu zama lafiya. Allah sarki ya ɗanɗan. Ya sha. Zan je kwanta. Ni ma yanzu ina ƙarasawa. Ya wa yake sha nan ido hudu. Yanzu zan dawo bakin gatsin. To, magaji dai baya ɗaukan waya. Wannan shine kira na uku da aka yi masa bai ɗaga ba. To amma kuma na san duk inda yake idan ya ga kiran zai zo ya kira daga baya. Anya to Hajiya lafiya? Saboda wannan ba halin sweet ba ne. Duk inda zai je, kamun ma ya shiga inda zai je, yake kira na. Ya ce min gashi ne ya kusa shiga, amma bai kira ni ba. To, yanzu dai kun ga tafiya dai ta lalace. Tafiya ta wargatse babu ita. Haka Allah ya kyauta. Ana maganar sweet bai kira ba kina cewa maganar tafiyan ku ta wargatse? Ke biki ma damu da halin ma da yake ciki ba? Na lallashi ya so. Hai. Da karware mana ya kalla. Assalamu alaikum. Ba kuwa a falon ma? Yawwa. Kai, da gwabbo, don Allah ka da ina ne? Ka fito Zaria? Don Allah ka daga kafa. Kamar karfe 9 nake so taimaka a Kaduna. Ni kuma 11 zan zo ka sani ni abin da zan gaya ma. A'a, zan ma kwatancen gurin. Yawwa. To ya magana kuɗin nan? Ka karɓi su? Yawa. To wancan sauran fa? A'a yau kuma dama nan ai na san ai ba zai wada ba. Dan Allah kai sauri ina jiran ka da Allah. Hello? Na gwaggo kana ina? Ka ƙara so? Ka gana nan daidai inda kace jira ka ina nan gurin. Ga na ma na bayan gidanku ina gano sabon gidan nan da kake faɗa. To ɗaya daga nan ka rage murya kuma ka bar injin mota ka a kunne. Ka to mini dan tsiren da na ce ko? Na to da shi. Ka zo da gurasa ko? Duka na taho maka da su yaji. Duka ka ga gurasa ka ga tsiren ka duk na to ma da. Yawwa. To jira ni gani nan fitowa. Gani nan zuwa in Allah ya yarda.
Kai, haba, minti na. Gidan Badamasi. On behalf of the Distance Learning Center of the Ahmadu Bello University, I, the director, congratulate all of you for attaining this great status, and we hope that you will encourage others to come. Sunana Dr. Na'ima. Ashe likita ce? A'a, ba likita bace. Kawai dai doctor ce ta karatu. Ni kuma ga na jahila a gefe ko? Malam ina wuni? Lafiya kalau. Ya kike? Ya karatu? Lafiya kalau. An ban fara karatun ba tukun. Gaskiya ina so in fara karatu, amma irin karatun nan na nesa, wanda ba zai hana ni sana'ata ba. Wannan shine babana, Professor na iya Sadau. Shine director na Distance Learning Center, ABU Zaria. Yau ma birthday din shi ne. Happy birthday, sir. Thank you very much. Happy birthday to you. Duba WhatsApp ɗinki. A ina kika samu wannan hoton? Wata ƙawata ce ta tura mu a wajen taron birthday. A dan fusge dai kamar dai mun dan yi kama dai haka dai. Ai ba iya kama ba ma, hatta kayan jikin ku iri ɗaya ne. To me kike nufi? Ni din ne ko menene? A'a. Tun ba na saba miki kira ba na ce ba ni bane kuma shikenan dole sai na zama ni. Wannan kuma wane ne? Amma in tambaye ka. Okay, ina ji. Kana son mace mai doguwar hira kuwa? Yanda matata ni ai ba wata da take so. Za ka iya son wacce take kaiwa karfe 2-3 ba ta yi bacci ba? Karfe 10 ma bacci ya dauke ni wallahi. Ka faɗa min tsakaninka da Allah menene alakanka da ita? Lokacin da ta zo da ta yi siyayya wajen Usman. Yes. Lop kana ina. Kamar ina. Ni dai kawai ka faɗa mun kana ina. Ga ni nan. Ga kana a ina. Faɗa mata gaskiya. Ina nan kwana yan taya mana. Dai na kuka limu. Ba na son munafukai su sanna shigo garin nan. Baban kun ba a gidan Usman? Miyar kuka shar musa sai ranar katsuwa. Kai! Me ya ja maka? Kai da aka zo maka gyara? Allah ya sa ya mutu. Tamforin. To sai ka sai madara katan 6. Ai na kosa ma mu kammala. Saboda ɗauki kai Kano. Dallewa. Allah ya sa ba fara siyar aure ba, yanzu da a gabansu zaka faɗi wannan magana. Za kawo kuraye kiwo. To mai haɗa kura da kaji da shanu da kifi kuma. Akwai makiya wanda suka fage da barayi. Kana durowa suna rizaka sai ma yaga ragowa abin da suka rage mu tattara mu watsa kifi shine abin da bature yake cewa escape and recapture. Muna ma fatan alheri. Thank you very much, you are welcome. Mun sallame ka. Ana sallame ma'aikata wanda suke da karancin karatu. Alhamdulillah, yau zan yi bacci har da mashari. Yaya? Wata aka kaɗo shi. Alhamdulillah. Kwanan nan fa za ka yi sirri. Aure za ka yi mishi? Ita zan haɗa su. Wallahi idan ka ishe ni zan rotse ka. Ni ne za ki ije mana abun kunya a karkaran nan? Ni aka je ma abun kunyar. Aka sallame da aikin da na iya. Yanda aka kora aka ce ba da ilimi. Zan je in yi ilimi sai na ƙarshen boko. Daman kete? Yes! Ki je gidana ki ɗauko gulma ki zo nan? A'a, Usman ba bane wallahi. Kin ma san suna na ashe. Kina dago kai kin kalle. Ni ga kunne ke ji ko ba dole sai na dago na kalle ka ba. Yanda aka hankado ki dinnan ni ma haka aka hankado ni. Wannan iPhone ce? iPhone ce. iPhone nawa ce? 15. Ta fito ne? Ya Allah. Wallahi ina son iPhone. To dan kawo wannan kake fasa ko? Ya ina mata ka ban san kana fama da ciwon damuwa ba. Ban gane ba.
kin damu da ni? Kin damu da abin da ya damu da ni? Kanki kai suka ka sani kawai. In zan mutu ma in mutu. Ai na san burin ku kenan. Sai mutum ya mutu sai ku lallabo kuna wani addu'a kuna kuka kun sa wani dogon hijabi kuna marmari ku ci gado. Na'ima abokiya ta zama. Yoba jiha ce da ake wa lakabi da aba alfaharin yankin Sahel, ƙasar karamci da mutunta al'umma. Gari mai kyawawan al'adu da ake alfahari da su a faɗin Najeriya. Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi. Wata magana ta dawo, wata magana ta tafi, wai in ji 'yan karin magana. Hakika jihar Yobe ta bunƙasa daga shekarar 2019 zuwa 2025 karkashin jagorancin gwamna mai malabo ne. Ga jerin ayyukan da ya sanya al'ummarsa suke alfahari da shi. Tun daga hawan mai girma gwamna mai malabo ne gwamnatinsa ta samar da wani tsari na ba da ilimin firamare da sakandare kyauta da sabunta makarantu da ɗaukar ƙwararrun malamai da ba su kayan aiki. An samar da kujerun zama masu ɗaukar mutum biyu sama da 14,000 a dukkanin makarantun jihar Yobe. An horar da malamai kuma aka sake zaɓen ƙwararru daga cikin hukumar malaman makaranta. Yadda gwamnatin mai mala ta ba wa ilimi muhimmanci. Naira biliyan 3 ta biya wa yara kuɗin jarabawan WAEC da NECO da 'yan bayas. Yayin da aka kashe Naira biliyan 4 wajen ciyar da ɗaliban makarantar kwana. Gwamnati bata bar makarantun allo ba sai da ta gina musu wuraren karatu har guda 150. Gafna mai malabu ne ya samar da sabbin ƙananan makarantun secondary school guda 90 tare da sauya tsarin su daga na kwana ya zuwa na je ka dawo. An sabunta ɗakin kwanan ɗalibai a GSTC Damagu da kuma GGSS Inganzarma. Sai kuma GSS Daura, GDSS Damaturu, GSS Jakusko, GSS Gaidam, GSTC Guru, GGSS Gadaka, wanda aka kashe sama da naira biliyan 1 da miliyan 900 don ƙara inganta su. Sai kuma katanga da ta zagaye makarantun GSTC Damagum, GSS Daura, GHIC Guru, GSS Dagona, GSS Jakusko akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 100. An gina sababbin ɗakunan kwanan ɗalibai a GGC da Maturu. An kuma haka burtsatsai a dukkanin faɗin makarantun jihar. Sai kuma Buni Scholars. Tsari ne da ya ba wa ɗaliban jihar dama su 233 karatu a ƙasar India. Wanda tsarin ya ba ɗaliban jihar 40,000 damar samun tallafin karatu. Akan tsarin na scholarship an kashe sama da naira biliyan 2 da miliyan 200 ga ɗalibai masu karatu a Nigeria Tulip International College. Sannan an gina sabbin ɗakunan gudanar da taro a kwalejin koyon aikin shari'a da ke Guru. An gina ɗakunan kwanan ɗalibai da tsangayoyi, ajujuwan karatu da ɗakunan karatu na zamani. A Medical Sciences College da ke Guru da kwalejin jinya da unguwar zoma da ke da Maturu. Kuma an gina ofishin gudanarwa a makarantar koyon aikin fasaha ta mai Idris Aloma da ke Gaidam. A fannin kiwon lafiya, Gafna mai malabu ne bai yi wasa ba. Ya inganta dukkanin asibitocin da suke faɗin jihar Yobe baki ɗayansu. Gwamnatin Maimala ta kirkiro shiri na musamman mai suna ya cima wanda sama da mutum 276 suke amfana daga rangwamen kuɗin da za su biya asibiti don samun lafiya. Rangwamen lafiya ne wanda zai amfani dukkanin al'ummar jihar Yobe. Shirin ya cima tsari ne da zai duba buƙatar kowa musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da masu lalura ta musamman. Da mata masu ciki da ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5 duk abin da suke buƙata na magani kashi 10 kawai za su biya cikin 100. Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki sabbin ma'aikatan lafiya har guda 2,500 domin sake inganta kiwon lafiya. A ƙoƙarin gwamna mai mala na samar da rigakafin ƙananan yara da mata masu juna biyu. Yasa gwamnatin jihar Yobe ta lashe gasar lamba ta 1 a gasar Primary Health Care Leadership Challenge na shiyar Arewa maso gabas. Gwamnati ta sabunta asibitin Damaturu. An samar da katifu da labulaye masu inganci, ɗakunan jinyar yara da kuma ɗakunan haihuwa masu ɗauke da sinadarin hana kamuwa da cutar bacteria. Mai mala ya samar da ƙananan asibitoci shaka tafi sama da 140 wanda mutane sama da 270 za su amfani wannan tsarin. Sannan aka samar da rijiyoyin burtsatsai masu amfani da hasken rana a duka asibitocin jihar. Billar cutar koda a wasu ƙananan hukumomi yasa gwamna ya kafa kwamitin gaggawa don ganin an gano dalili sannan kuma a kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Tuni gwamnati ta ɗauki tawaga ta musamman zuwa ƙasar Ingila domin zama da ƙwararru. Tafiyar da ta samu haɗin gwiwar jami'o'i guda biyu domin kawo ƙarshen cutar. Tawagar ƙwararru ta shiga Yobe suka tattara samfurin sinadarai da za a yi gwaji a kansu don gano matsalar. Gwamna mai mala ya samar da tsarin wankin kodar kyauta ne ga al'ummarsa.
A bangaren tituna a jihohi da aka kirkiro su tare da Yobe, ta zarta su ayyukan ci gaba kuma masu inganci. Tuni aka kammala hanyoyin Danciwa garin Bingel, Danciwa Jajeri, Damagum, Gubana, Cimbisko, Tagali. A bangaren sabunta hanyoyi an kammala titin Yunusari Kanamma da kuma Katarko Gwaneri. Yayin da ake gina titunan Gashuwa, Masaba, Balanguwa, kuma Ganam da Fika Balori. Sai kuma Bukarti, Toshiya da Dumburi. Kanamma, Bukarti, Yunusari, Yusufari, Karasuwa da Guru. Mai Mala ya gina sabbin hanyoyi masu tsayin kilomita 176 wayanda suka hada gari zuwa gari da kuma ƙauyuka. Sannan an sabunta muhimman hanyoyi masu tazaran kilomita 256. Mai Mala ya shimfiɗa sabbin hanyoyi a cikin gari masu tsawon kilomita 93 tare da magudanan ruwa wanda ake da siminti zalla masu tsawon kilomita 192.8. A yanzu haka ana kan aikin waɗansu masu tsawon kilomita 242 da magudanan ruwansu masu tsawon kilomita 56. Sai kuma katafariyar gadar sama da ƙasa. Wadda gwamnatin Maimala take aikinta a tsakiyar birnin Damaturu. Tofa ga fa gadar ana kan aikinta. Ga yadda gadar za ta kasance bayan an kammala ta. Haske maganin duhu. A yanzu haka gwamnati ta samar da ayyukan hasken wutar lantarki har sama da 400 a sassa daban-daban na jihar Yobe. Kama daga kusurwar kananan hukumomin Gujeba da Gulani, Tika zuwa Fatasko, Gaidam zuwa Yusufari, Guru har zuwa Macida. Babu inda hasken wutar lantarki bai karaɗe ba. Kuma wannan kokari ne na gwamna Mai Mala na ganin ya samar da ayyukan yi da faranta ran al'umma. Shi yasa ya haɗe karamar hukumar Gulani da yankunanta da wutar lantarki ta ƙasa. Wanda sama da shekara 30 ba su taɓa ganin hasken wutar lantarki ta ƙasa ba sai zuwa Mai Mala ne. A samarwa al'umma mafita da ayyukan yi, Mai Mala ne ya samar da sababbin kasuwannin zamani har guda 5 a manyan garuruwan jihar Yobe. Kasuwannin zamani ne da aka yi su a manyan garuruwan jihar Yobe. Garuruwan da suka hada da Gashuwa, Damaturu, Gaidam. Sai kuma Galda, Buniyadi da kuma Yunusari. Guru, Fataskum, kuma tuni an fara cin kasuwannin Gashuwa da Guru. Gwamna Mai Mala ya farfado da kamfanin da ke sarrafa roba da suke yin buhunhuna da ledoji. Tun an yi nisa wajen farfado da kamfanin takin zamani da ke Gujeba da kuma kamfanin aluminium da ke garin Fataskum. Sannan an samar da kamfanin sarrafa riɗi a garuruwan Macina, Guru, Fataskum da Damaturu. Yanzu dai jira ya ƙare. Gwamnatin Mai Mala ta kammala sabon filin jirgin sama da yake nan garin Damaturu. Wadda ake wa lakabi da Muhammadu Buhari International Cargo Airport. A bangaren tallafi da kyautatawa al'umma, gwamnatin Mai Mala ta yi gagarumin tallafin motoci ga direbobin haya. Ta raba keke napep, ta raba kwamfutoci, ta raba shanun noma, garman noma da kuma kalkabeta. Gwamna Mai Malabu ne ya raba kekunan ɗinki ga maza da mata, sannan kuma ya raba kekunan guragu ga masu bukata ta musamman. Gwamnati ta taimaka masu kiwon shanu da masu kiwon kaji. Sannan ta raba naira 50,050 ga mutane 3,560 ga dukkanin mazaɓin da ke jihar. Gwamnati ta yi tallafin 20,020 ga matasa 4,800 marasa aikin yi. Sannan ta horar da matasa guda 85 don koya musu takalma da basu kayan aiki. Gwamnatin Mai Mala ta raba firij ga mata masu sana'ar kayan sanyi. Sannan kuma ta raba risho ɗin gashin kifi, sannan kuma da kayan haɗin kifin ga 'yan uwa mata. Noma tushen arziki. Gwamna Mai Mala ya yi taron kaddamar da tallafin noma da haɓaka shi, wanda kashin shakti mai kaddamar da shi a madadin shugaban ƙasa. An sake maimaita wannan gagarumin taro na tallafin noma da haɓaka shi, a inda mai taimakawa shugaban ƙasa a al'amuran siyasa Ibrahim Masari ya kaddamar, kuma ana sa rai za a ci gaba da maimaita wannan abu har shekaru masu zuwa. An raba taraktocin noma guda 900 da kuma garmar shanu ta zamani guda 300 da awaki da tumaki na kiwo sama da 5,000 da kuma abin shuka na zamani da injin sarrafa shi. Famfunan ban ruwa masu amfani da hasken rana sama da 4,000, sai ingantaccen iri na shuka da takin zamani guda 72,000, motoci guda 10 da babura guda 200 ga malaman gona. Ganin yadda Yobe take kan gaba wajen harkar noman abinci da dabbobi yasa gwamnatin Mai Mala ta kirkiri ma'aikatar kula da haɓaka kiwon dabbobi. A ƙoƙarin gwamnati na cike gurbin ma'aikata da suke ritaya, wanda gurbi ne da ma'aikatan suke rike da shi tun ana tare da Borno. Zuwan gwamnatin Mai Mala ta ɗauki ma'aikata da ƙwararru a ɓangarori daban-daban har guda 10,223. Mafiya yawan ma'aikata da aka ɗauka da ƙwararru an ɗauke su ne a ɓangaren kiwon lafiya, koyarwa da sauran sassan gwamnati. Kuma gwamnati bata bar su haka ba, ta ci gaba da ba su horo da horaswa don ganin sun samu ƙwarewa ta musamman. A ƙoƙarin gwamna Mai Mala na kawar da matsalar muhalli a tsakanin al'ummarsa. Gwamnati ta gina gidaje 2,360 tare da bada gidajen ga al'ummar jihar domin su biya kaso 50 cikin 100. Sannan kuma gwamnati ta gina katafaren filin parking na manyan motoci. Trailer park ne wanda
aka gina a Fataskum da Damaturu wanda zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati da kuma tsaro. Tare da samar da ayyukan yi na akalla sama da mutane 5,000. A ɓangaren tsaro, Gabna Mai Malabu ne mulki ike da shawarar masana domin ganin an taimakawa jami'an tsaro game da karɓar shawarar manya iyayen ƙasa da kuma sauran al'ummar jiha baki ɗaya domin ganin an kawar da matsalar baki ɗayanta. Aiki yake ba dare ba rana don ganin an samu ingantaccen zaman lafiya da arziki mai ɗorewa a jihar Yobe. Tabbas Maimala ya yi ayyukan da ko za a kwaikwaya sai an shirya. Hakika ya cika haziƙin jagora da ake kira gamzaki. Jinjina ga murucin kan dutse, hakika al'ummar Yobe sun yi dacen gwamna na gari. Gidan Badamasi. Ranka daɗe, ka ji na rantse maka. Mutanenmu ba wanda ya je ya ci shukan nan. Kuma kowa ya sani mu da mutanenmu ba ma zuwa mu yi mutane ɓanna. To gashi an kamo mutanen naka an kamo su. Kana nufin har gida aka je aka kamo su? Ƙwarai kwa. Hasali ma da yawa daga cikinsu tare muka yi sallar asuba. Kawai gari ya waye aka ce babu shuka an cinye ta. Kuma ranka daɗe, dabbobin nan ba mu kaɗai muke da su ba. Amma duk abin da ya faru sai a ce ba Fulatani ne. Saboda Allah, mu Fulani nawa ne a cikin mutane? Mutum nawa ne suke ɓarna a cikinmu, amma da an tashi sai a yi mana kuɗin goro gaba ɗayanmu. Annin ban yara du. Komai aka yi laifi a ƙasar nan sai ashe Fulani. Wai shi Fulani su kaɗai ne masu yin laifi? A cikin ƙalilan mutane ƙalilan su laifi amma sai ashe duka Fulani. Nan kai daɗe. Ba ku kaɗai ba ne. Yabba. Amma ka san irin laifin da ɗan tsita yake wannan yaron. Yalla bai ku ba mutanen ku ba ne. Ɗanmu ne. Amma ranka daɗe, a kan laifin mutum ɗaya ɗan tsito, an kama mutane na ba sun kai mutum 100. Ai ba a mana adalci. Gida ba haka ba ne? Haka ne Arno. Yalla ɓai. Don mujallu da gidajen rediyo na ƙasar nan sai sun tashi rahoto sai su ɓata Hilani. Kuma Hilanin nan wallahi tallahi wanda ake huɗi ba haka muke ba. Kuma kullum ka duba an kashe Jume, an kashe Audu, an kashe Ribado, an kashe su Baffa. Duk an kashe su mu ba mu da wani abu da za a iya yi mana. Kasan ka don Allah ai mana adalci alhakku sa'a. To wane irin adalci kuke so a yi muku? A su 'yan jarida abin da suka gani shi suke faɗa. Haka ne. Amma idan aka yi wa Fulani laifi, ai ba a faɗa. Yanzu kwana-kwanan nan a yankunan ƙasar nan, Fulani nawa aka kashe da su da dabbobinsu. Wa ya yi maganar? Shiru kake ji. Babu mai nema musu haƙƙinsu. Kuma su waɗannan Fulanin da aka kashe ko ake kashewa ba masu tada fitina ba ne. Hasali ma su waɗannan Fulani da aka kashe 'yan wannan yankin ne, a nan aka haife su. Kaga suna da haƙƙi kenan. Ba wanda ya bi ta kan zancen nan. Yallaɓai, da yawa fa akwai mutanen da suke shiga irin tamu ta Fulani su je su aikata laifi. A zo a bar mana. Dan tsito fa mu ya fare ɓannan nan fa. Mu ne fa daga cikin mu ya fare mana wannan shegantakan nan kai daɗe. Sannan kuma na kewaye da shi ɗan tsito ɗin duk fa Hausawa ne 'yan uwanku nan kai daɗe. Amma ba a faɗan Bahaushe sai a ce Fulani. Me yasa ne? Saboda Fulani kurum su ne mazauna cikin daji. Ba abin da suka sani sai kiwo. Idan ban manta ba Ardo, ba ɗan tsito ne ya kashe Baffa ba, ya kwace shanunsu ya tafi da shi. Kuma daga ƙarshe mutanen kuran kai daɗe suka zo suka kama ɗan gidan Baffa ɗin har yanzu ba mu san inda yake ba. Har gobe kuma. Ko ba haka aka yi ba. Hamadu. Zan kai daɗe. Ka bar wannan magana. In ana shan faure
ba a tonan shike shi. Yanzu dai ku yi haƙuri, idan masu ƙarar naku sun zo sai mu zauna mu ga yadda za a yi yiwuwar belin nasu. Kai, kai Dalek, waye daure ne, kai ne ko? Kwace ni. Inde, ku kwance ni wallahi. Dalla gafara kai min na shiru da baki. Kun san Allah, ranar da aka kwance ni, darajar Qur'ani, babu sassauci tsakana da ku. Wallahi sai na wulakanta ku a nan gidan. Kai, baka san ni ba kai, ka tambayi Indiya waye ni. Wallahi tallahi. Ko sassauta min shekar ka yi, wannan na fice idan Allah ya sa ya ni na ya samu sake ba karimin masifa zai karim ka gani ka danni ma. Kana nan haka za ka zauna har sai Allah ya dawo da Alhaji lafiya ya faɗi kalan hukuncin da ya dace da kai. Amma sa rana kenan. Allah ya ba mu lokaci. Allah ya sa a kwance ni. Kai kanka damu ba matsala bane. Kai ba ka ma ciki. Amma ka shiga. Inde har a haɗa baki da kai da bare wanda ya aure ya gidan mu fa a zo a daure da a daki kawai sai ma abin da kuka ga dama kina a gidan. Mai gori yi gorinka. Yanzu dai gida yana hannun sai abin da muka dama za a sha. Yanzu karfe 8 agogon Najeriya kamar da caji. Da safe garin Allah ya waye yanzu ma za ka maka abincinka na safe a nan za dinga ka maka abinci. Be, tashi mu tafi. Uje ɗin haɓa. Ba dai ka shiga ba? Billahi lazi kai wannan mai zubin tancin. Qur'anin Allah sai na sa an gunduwa da kai. Sai ma an yanki wani gurin na sayarwa. In dai ni ne. Kuje, ai abin da aka samu lokacin zai ƙare. Alhaji dai bai ƙarisa can ba kuma bai kira waya ba. Baba Daure ya gaya miki? Haka magaji Daure ya faɗa. Ya ce ya kira wani abokinsa a can Nijar ɗin. Suna can gidan Baba Salamai suna zaune suna zaman makoki. Kuma zaman jiransa suke yi ba su gan shi ba. Mama? Ina mutane da na ce miki sun kira sai zagi na suke yi. Sai kira suke suna ta zagi na. Zagi kuma? Da Allah ki na saki ba mu hankalin kidan. Waye wannan? Wallahi anti Zulu ban sani ba wai baba yana hannunsa suke ce min. Ke banna. Ban wayan nan ko ma wani marar mutunci ne zan ci mutuncinsa wallahi tallahi. Ko da yake ma bai kamata a ce na shiga miki faɗa ba wallahi tallahi saboda wannan yarinya ba ki da mutunci ba ki da kunya wallahi tallahi. Gara da Allah ya sa ba suke dura miki sun suke zagi ki mara kunya. Ya hakuri sauna ya. Maganan ba. Mama suna kira. Ɗauka. Sa speaker. Hello? Alhaji Gurgu mahaifinku yana hannunmu. Ku sani, kwanakin da suka rage masa a duniya 'yan kaɗan ne idan ba ku ba mu abin da muka tambaye ku ba, wallahi. Za mu sake kira, saura kuma ku sanar da 'yan sanda. Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi.